Assalamu alaikum. Ina masu son su siye refurbish ko kuma use iPhone, wato iPhone wanda aka yi amfani da ita ba sabuwa ba ce a cikin kwali. To akwai abubuwa da ya kamata mutum ya lura da su kamin ya siya wannan iPhone. Na farko shine battery health. Kar ka je siyan maybe iPhone 10, iPhone 11, iPhone 12, iPhone 13 ka je ka ganta da battery health 90%, to ka gudu wannan batirin an yi boosting ɗin shi ko kuma dai an sa mata wani batiri. Sannan abu na gaba shine ka duba ka gani gaba ɗaya kyamarorinka suna aiki, saboda kowane lens da kuka gani na kyamara akwai aikin da yake, ka duba ka gani. Sannan kuma abu na uku shine ka duba ka gani screen ɗinta an taɓa canza shi. Wasu na san za su duba true tone, to yanzu akwai yanda masu siyar da waya suke yi, su je a sa wannan true tone ɗin ko an canza screen ɗin a cire error message. Sannan abu na ƙarshe kuma da ya kamata ka duba shine wannan iPhone ɗin Bluetooth ɗinta wireless da kuma SIM ɗinta yana yi, don saboda akwai iPhones ɗin da SIM carrier lock ake ce musu, kamar yanzu an yi su ne na wani network a ƙasan waje irin su